Assalamu alaikum jama'a barkan kudi musamman masu masoya da makallata fina-finan fassara na kamfanin Sultan Film Factory. Zan ɗan yi takaitaccen bayani ne game da wani abu da yake faruwa na tattaunawa da shawarwari da muka nema game da sakin kaya da muke yi a dukkan ranar Laraba da kuma ranar Lahadi. Duk da muna jin ƙorafe-ƙorafe, muna jin maganganu na mutane, wani magani za ka yi kamar da izgilanci. Mutane suna rubuta wasu abubuwan wanda bai kamata su rubuta ba, idan da cewa ana da ganin darajar juna da kuma girmama juna a tsakaninmu. Kamar yadda za ka ji mutum ya zo yana cewa wai an ce fim Sultan kai kaɗai kana fassara fim guda kaza a kwana kaza. Wannan duk wasu abubuwa ne wanda da rashin sani mutum bai san menene yake faruwa ba, kuma bai sanya ake ba. Ba zan ɗan yi muku takaitaccen bayani ga masu son ƙarin bayani, ga waɗanda kuma za su fahimta. Waɗanda kuma za su fahimta ba, daman baka buƙatar sai ka yi musu bayani, domin daman ita rayuwa haka dole, ko kana so ko baka so, haka za ka rayu da masoya, haka kuma za ka rayu da maƙiya. Ina so ku sani, shi kamfanin fassara fim na Sultan Film Factory ba fa kamfani ne da mutum ɗaya yake zama ya zauna ya ce zai fassara ba. Kamfani ne da akalla ba a ƙasar ba masu fassara fim a kamfanin Sultan Film Factory sun kai mutum talatin, waɗanda kowanne aikinsa shine ya fassara fim da mata da maza su ɗora. Sun fi mutum 30 waɗanda suke aikin fassara. Saboda haka kamfanin Sultan Film Factory idan fim 50 ko 40 ya ce zai fassara, kai ko 60 ya ce zai fassara a sati ɗaya, to yana da tarin ma'aikatan da zai iya fassara ko fim guda nawa ake buƙatar a fassara. Saboda sai mun tace, mun tantance, mun tsinto mutanen da muka tabbatar sun iya aiki, muke jawo su kamfanonuwanmu su zo su dinga ɗora murya suna yin fassara. Duk ba don komai ba, don abubuwa guda biyu. Na farko, matasa da kowa da yake ƙoƙarin neman samun abin yi. Idan na ce na taƙaita iya fassara, iya ni kaɗai zan zo na dinga yi, saboda ni kaɗai ne da ake son muryata ko ake kaza, kowa ba zai fassara ba. Ba zan jawo kowa ya zo jikina ya ci abinci ba. To meye amfani, meye ribar ɗaukaka da samu da kuma son kamfanin nawa da ake yi? Ban taimaki al'umma da shi ba kenan, kaina na taimaka. Central target din shine ka jawo mutane, kowa ya samu abin yi, wanda kuma alhamdulillahi zan iya faɗa da bugun kirji cewa ba ma iya kamfanin fassara ba, dukkan kap industry babu wanda yake da tarin matasa da suke da aikin yi sama da ɗaruruwa, sama da kamfanin Sultan. Kama da kan abin da ya shafi fim na Hausa zuwa kan abin da ya shafi fassara. To ko a iya haka mu alhamdulillah, duk abin da wani zai faɗa na cewa ana sakin fim da yawa ko ana yin kaza, wannan shi ta shafa. Target din shine ka taimaka wa matasa sun samu aikin yi. Sun samu, to alhamdulillah, suna samu, to bukatar mu ta biya. Na biyu, ita kanta sana'ar muna yin ta ne da tsarin yanda Indian suke yi. India suna sakin fina-finai ne a OTT duk sati sau biyu za su saki. Idan suka saki, to duka fina-finan da suka saki ba fa kala ɗaya suke saki ba. Suna sakin comedy film, suna sakin action film, suna sakin love film, kalar fina-finai, horror film da duk sauransu. To sai muka tsara a duka cikin ma'aikatan da muke da su, kowa da akwai tsarin da ya fi ƙwarewa. Wanda ya fi ƙwarewa a fim ɗin horo, za ku ga ana yawan bashi fina-finan horo. Wanda ya fi ƙwarewa a fim ɗin soyayya, to kowa, to muna ɗebo su ne gaba ɗaya, dukkanin fina-finan da Indiya suka yi mu ƙoƙari mu fassara su gaba ɗaya. Waɗanda kuma suke da abubuwan da ba su dace da culture ɗinmu ba, sai mu ajiye su. Wani zubin kuma ga masu tambaye cewa suna buƙatar tsofaffin fina-finai, su ma sai mu ɗauko su mu fassara musu. So wannan shine tsarin da muke yi. Kuma ba muna yi ne don kanmu ba, muna yi ne don mutane gaba ɗaya, ba don kai kaɗai ra'ayinka ba. Kai in ra'ayinka love film kawai kake so a fassara, to akwai wanda shi kuma horror film yake so ya kalla, akwai wanda love film yake so ya kalla, akwai wanda comedy yake so ya kalla. To in ka fassaro su gaba ɗaya, kai idan ka zo wanda ranka yake so ka zaɓa. In ka zo gurin masu turi sai ka ce a bani love film, akwai film ɗin soyayya an fassara, sai a tura maka. Amma idan ka ce wai an fassaro su ne, wannan duk da aka fassaro an fassaro ma ne gaba ɗaya kai kaɗai ka je ka kalla, ba haka muke nufi ba. Muna nufin kowa da kalar